babu ruwana da magana A.P.C, amma ina siyasa. Shi isa sai in ɗauki mafi wanda na fi yarda da shi a cikin 'yan takarkarin. Kaga misali, ni na ɗau Atiku a matsayin ɗan takara na shugaban ƙasa, ba na Tinubu. Na ɗau Binani a A.P.C a matsayin 'yan takara ta gwamna ta Adamawa. Na ɗau Abba Gida, Abba Kabir Yusuf, NNPP a Kano a matsayin ɗan takara ta na gwamna. Tinubu ya yi min waya da daddare. Ya ce min gashi yana Ingila ya ji an ce na ƙi karɓan abin nan ɗinsa. Na ce ƙwarai don baka faɗa min me za ka yi wa Arewa ba. Sai ya ce don Allah in zo in same shi a Ingila. Na tashi washe gari na tafi Ingila. Muka je muka zauna da shi awon mu biyu tare da shi. A wannan awa biyun tambayar farko da na yi masa shine me za ka yi wa Arewa? Me ka tanadan mana? Sai ya ce min ba komai, bai tanadi komai ba. Na ce baka tanadi komai ba, kana nufin ka ce za ka yi takarar shugaban ƙasa ba ka da tsari blueprint na abin da za ka yi wa al'umma? Ya ce bai yi ba. Na ce me isa? Ya ce wai shi ba zai yi blueprint ba sai ya ci zaɓe. Akwai wani gidan rediyo a Najeriya haka da na saurara na ji shi Bola Ahmed Tinubu din ya fito da kundi wanda ya ayyana tsaro da samar da ilimi da bunƙasa tattalin arziki cikinsa. Ba ki samu kin ga wannan kundin nasu bane ba? Ba kundi ne da shi ba. Ba kundi ne da shi ba, cewa yana da ajanda. Bai ce yana da tsari ba. Wani zai iya cewa shin me yasa sai da kika gama samun sirri sannan kuma yanzu kika aje tafiyar Tinubu kika rungumi tafiyar Atiku? To ba wani sirri a cikin A.P.C, me sirri? Kai ka taɓa jin sirri a harkar siyasa? To amma wani zai ce a 2019 Atiku Abubakar yana takara, me yasa baki goya masa baya a wancan lokacin ba sai a yanzu? Dan saboda bai nemi in goya masa baya ba. Kuma a lokacin bai zaunar da ni ya ce min gashi ga abin da yake so ba, bai neme ni ba. To wace yarjejeniya kuka da shi a Atiku Abubakar idan ya ci? Wannan ba abin da ya shafe ka, amma ce maka aka yi Atiku na je ne dan ya ce, ni ba na yarjejeniya kafin